amincin Allah ya tabbata a gare ki, sarauniya. Sarauniya? Wace ce sarauniya taka? Ke mana. Ni? Ai ba a sarauniya sai a birni. Ta wani birni kenan? Ta birnin zuciyata. Ka gargaɗi zuciyarka ta daina maka wannan shirma mafarkin domin ba zan taɓa zama sarauniyar ta ba. Kuma ka shaida mata ba zan taɓa tarayya da ita ba balle har ta sakankance da haka. Radat, me laifina ko na zuciyata don mun yi miki fatan samun amincin Allah gare ki? Dakata. Ka je can ka yi wa wata ba na bukata. Radat, me yasa kike sa kafa kike fatali da duk wani yunkuri na san na gana faranta miki? Na fi bukatar mutuwa a yanzu da a ce da kai zan karasa rayuwata domin ba na son ka kuma ba zan so ka ba. Daga yau ko a mafarki ba na fatan tsautsayi ya kara kawo ka kofar gidan nan. Idan ba haka ba za ka yi nadama mafi muni a cikin rayuwarka. Okay, ba matsala idan na je gida zan yi. Malam lafiya? Ba lafiya ba. Me ya faru? Na fahimci cewar da wani kike waya. Hakan yana nuna min cewar za iya kwace miki. Wai kowane irin mutum mara lissafi sai yaushe kwakwalwarka za ta baka ba na son ka bi hasali ma a cikin rayuwata kai ne mutum wanda na fi tsana. Haba ka kyale ni mana. Ni kuma ke ce mafi soyayya a cikin tawo zuciyar. Duk sanda ban yi tozali da ke tawo fuskar ki ba zan iya shiga cikin haɗari. Ko da yaushe kunnuwana cike suke da san jin da daɗin muryar ki Rodas. Daga yanzu zan roƙi Allah kyawun nawa da kake gani ya zama mafi muni a cikin zuciyarka da kuma fuskarka. Allah ba zai karɓi wannan addu'ar taki ba Rodas. Ɗauka haka ta faru domin da daɗin muryarki shi zai cike gurbin kyanki da aikinki. Allah baya shawara da kowa akan hukuncinsa. Don haka kada ka dogara da zaton addu'a ta ba za ta karɓu ba. Sannan na yi yaƙini Ubangiji mai share bawa hawayen sani. Don haka zan roƙe shi ya kurmantar da kai daga jin muryata a kowane lokaci. Sannan kuma na yi fatan alaƙata da kai ta zama kamar matacce da rayayye. Amira, ya kika wani tsaya? Kina nufin yamma ba za ki shiga? Zancen kenan ƙawata. Ina so mu tattauna matsalan ki ne a nan gurin. Ba na so mu shiga ciki Hajiya ta farga da abin da ake ciki. Wata matsala ce wannan kuwa ga? Ƙawata, ba jimawa. Ya kira ni a waya ya sanar da ni. Ya jaddada min irin su da ƙaunan da yake miki. Amma kina kar da kanki Raudat. Babu kyau wulaƙanta masoyi. Ki daina ƙawata. Na fahimci zancen ki Amira. Me yasa zaki zo na kina bata lokacin ki akan Isha? Saboda yana bibiyan ki, yana son ki. Amma kina nuna mai tsana, kina wulakanta shi. Gwara da Allah ya sake kika fahimta. Ba na son shi saboda shi wawa ne, baya fahimtar komai. Ko kaɗan baki da dalilin hana shi shiga cikin rayuwanki saboda baki da kowa a matsayin masoyi. Ko akwai ɓoye min kai ne ban sani ba. Hakika babu wanda nake soyayya da shi a halin yanzu, amma haka bai isa hujjar da zai sa na so shi. Duk da ni ba kwace a duniyar su, Raudat. Ba daidai bane ba abin da ke mai Isham. Bai san inda rana za ta faɗi ba. Duk sanda rana ta fito daga gabas, yamma take faduwa ki sani Amira. Don haka kada wani abu ya jinkirta tunaninki, ki manta da hakan. Don haka a yanzu na tanadi rashin mutuncin da zan kuikuya masa ma. Okay, sai an jima.
Na samu sakonci. Amma saboda ganganci ka ci gaba da bibiya ta? Ba sakon da kika ba Amira nake magana ba, dan na san ta je ta same ki. Ta faɗa miki sakona, kuma ke ma na san zaki bata. Nakan yi mamaki yanda kwakwalwarka ba ta da fahimta ko ɗaya. Kwakwalwata ba ta fahimta komai da kowa sai ke, zuciyata kuma ke ce wacce kike yi wata jagora. Zuwa gare ta, ke ce muhalli mafi cancanta Raudat. Da ka kasa gane muhallin da ya cancanta, ka saita rayuwarka zuwa wajejen. Akan san ki lokaci ba zai taɓa ƙure min ba Raudat. Kuma zan so a ce rayuwata ta ƙare akan abin da ke kike kallo ba daidai bane. Bayan kuma daidai ne, ke ce kika rufe idanunki kawai. Ka daina yaudarar kanka. A zauce kake yin abin da kake yi. Raudat, me yasa kike guje mu? Tun wuri ka ba zama duniya ka lalubo hankalinka tun lokaci bai ƙure maka ba. Ke kike ganin haka, amma ni Raudat nake gani, kuma nake gudu zuwa duniyar ta don mu rayu tare. Idanuna a buɗe suke, naka ne a rufe. Rufe wadda makawo ma ba haka yake ba. Ka daina wannan mafarkin naka, domin kuwa daidai yake da neman ƙawon kare. Barkanki da warhaka. Da fatan kina cikin koshin lafiya da nishadi. Me yasa kake bibiyar rayuwata a duk inda ne? Saboda ni masoyinki ne. Ba ni da aiki face na gana saka farin ciki da annashuwa a cikin zuciyarki. In dai kuwa haka ne, zan so na kasance cikin damuwa da bacin rai fiye da wanda aka yanke hukuncin kisa ko kuma wanda ya samu tabbacin ranar mutuwarsa. Saboda wani dalili kike yi wa kanki wannan mugun fata, Raudat? Saboda kana mun fatan farin ciki kuma babu dalilin fari balanta ne na baki. Raudat, san ki nake. Ba wai kinki nake ba. Shin biki san masoyi ya fi maki ba? In dai har abin da ka furta har cikin zuciyarka aka yake, kaga kenan ni makiyarka ce. Ina fatan ka fahimce ni. Kuma zaki ce tsumman rayuwarka daga cikin tawa rayuwa. Na daɗe ina karanta labarai da kuma kallon fina-finai iri daban-daban, amma ban taɓa ganin mai ganganci da wasa da rayuwarsa irin ka. Abin da yake faɗa ba haka yake ba. Ki daina misalta da wayannan mutanen. Saboda gangancin ka yayi yawa ko? Idan na wuce nuna na aiki ana ga majanunin sanki. Me yasa kika kasa bani masauki a cikin zuciyarki? Muhalli sai an amince da mutum ake bashi. Ballanta ne kuma na soyayya. Ya kake gani idan aka ɗauki muhalli aka bayar da wanda bai cancanta ba? Raudat, na sallama ragamar rayuwata a gare ki. Ke dace ki tarere ta. Wannan bai isa hujjar. Bai isa ba. Bai isa ba, kuma bai isa ba. Bai isa ko da matsayin mai ba bayi na ruwa ba. Ka sanar da zuciyarka ka tun wuri.